بسم الله الرحمن الرحيم إمام مسلم yana daga manyan malamai mahaddata hadisi kuma zarata daga cikin su Imam Muslim dan Hajjaj dan Muslim Al-Qushairi mutumin garin Naysabu mai alkunya Abu Al-Husayn mabucin littafin As-Sahih an haife shi a garin su Naysabu a shekara ta 204 bayan hijira ya nemi ilimin sa na farko a garin Naysabu sa'annan yayi bulaguro wajen neman ilimin hadisi zuwa ga Iraki da yankin Hijaz sai yayi kwazo ya tsaya kyam wajen neman wannan ilimi har ya wuce abokansa tsaransa kuma lallai malaman zamanin sa sun bada shaida cewa mutum ne mai matsayi mai daraja ya dauki ilimin sa daga malamai da yawa sa'annan malamai da yawa sun dauki ilimi daga wajensa daga cikin malaman hadisi yana daga cikin maluman sa Imam Ahmad da Imam Al-Bukhari da Ishaq ibn Rahawai da Yahya dan Ma'in da Abu Bakar ibn Abi Shayba da wasun su yana daga cikin dalibansa kuma Abu Hatim Ar-Razi da Abu Isa Tirmizi da Ibn Khuzaima da Abu Awana Al-Isbirayini da Makki dan Abdan daga cikin littattafan sa suka fi shahara kuma akwai Al-Musnad As-Sahih wanda ya fi shahara da sunan sa Sahih Muslim kuma ɗaya ne daga cikin littattafan nan guda shida da aka dogara akan su a ilimin hadisi wanda ya dauki shekaru kamar 15 yana wallafa shi kuma shine yake bayan Sahihul Bukhari a wajen matsayi da karfin hadisai sa'annan maluma da yawa sun yi sharhin wannan littafi yana kuma daga cikin littafin Imam Muslim littafin Tabaqat da littafin At-Tamyiz da kuma Al-Kuna wal Asma da Al-Munfaridat wal Wuhdan da wasun su wanda aka buga su da kuma wanda suke nan a rubutun hannu malamin sa Muhammad dan Bashar yana fada dangane da Imam Muslim yake cewa mahaddatan duniya mutum hudu ne Abu Zur'a da yake garin Rai da Muslim a garin Naysabur da Abdullah wato Imam Ad-Darimi a garin Samarkand da Muhammad dan Isma'il a garin Bukhara Ibn Abdul Bar yana cewa malamai sun yi ijma'i kan matsayin Imam Muslim da jagorancin sa da kuma daukakan martabarsa kuma babban dalilai akan haka shine littafin sa Sahih Muslim wanda ba samu wani littafi ba gabanin sa ko a bayan sa wajen kyan wanda ya fi shi kyan tsari da kuma yadda yake talkhisi da gajarce mana hanyoyin hadisi Imam Muslim ya rasu ne Allah ya masa rahama a garin Nasrabaz wanda take kusa da Naysabur kuma rasuwansa ya kasance a watan Rajab a shekara ta 261 bayan hijira lokacin yana da shekaru 57 Allah ta'ala ya masa rahama